Matar aure. Dr. Najib shi ya kira mu ya ce mu zo mu baki haƙuri domin shi ke tallafa wa makarantarmu. Don Allah, Maman Musin ke yi haƙuri. Assalamu alaikum. San da zuwa. Yawwa. Me muka samu? Daga wurin iyayen yaran nan nake. Wannan yaro da Musin ya ji mu ciwo mana. Sun bar magana sun yafe komai. Wannan takarda ce ma daga kotu ta cewa an janye maganar. Kin ganta. Alhamdulillah. Kuma baki san wani abu. Baban yaron da kansa ya same ni ya rinka ban haƙuri. Ya rinka ban haƙuri. Wallahi ni abin har mamaki ya rinka bani. Ba komai. Ai tunda an riga an gane abin da aka yi ba daidai bane, magana ta riga ta wuce. Ba komai. Alhamdulillah. Yawa. Ga wannan Na takardan janye karana ne daga kotu. Kuma mun riga mun yi magana da lauyana. Ya ce mun komai duk wata magana ta mutu. Don Allah Alhaji, a ba mahaifiyar yaron nan haƙuri. Kuma mu ma za mu zo da kanmu mu ƙara ba ta haƙuri. ba sai kun zo ba. Ai tunda mun riga mun samu fahimtar juna tsakaninmu da ku, ai magana ta riga ta wuce. An gane kuskuren da aka yi, an kuma janye, sai dai a guji gaba. Insha Allah ba wani. Nagode Alhaji. Allah sanya albarka. Haba Alhaji. Allah ya cika mai. Ba komai. Ba komai. To nagode. Ina taimun godiya kawai saboda na ce wai na hakura. Ina jin da can baya bai san matsayina, bai san ni wane ne ba. Sai da ya bincike ya gane cewa ashe ni tsohon ma'aikaci ne a kamfanin kusa, sannan ya gane ya yi kuskure. Mutane rayuwa ta canja, ba sa sanin darajarka da girmanka da mutuncinka, har sai wani abu ya zo ya gifta sannan za su zo suna ta yin nadama. In kika ga yadda ya zo yake mun wallahi ni abun ma. ina Musin? Yana ɗaki. Yana ɗaki ko? Musin! Magana kawai yayi. Gashi kowa ya dawo yana ba mu haƙuri. Dama kuɗi da matsayi suna da matuƙar tasiri haka? Mama, ga Najwa dai ta dawo gida. Da Allah ina so ki yafe mata komai ya wuce. Najwa, ki ba wa mama haƙuri. Mama don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Sai daga baya na fahimci cewa duk abubuwan da suka faru laifina ne.
Na yafe miki na juya. Allah ya miki albarka. Yanzu me kike yi? Ba na komai, amma wata mata ce ta ce in ringa zuwa za ta koya min sana'ar ɗinki kafin in samu aiki. Ha ba na juya. Ke da ɗinki ya haifa? Inda kin so ki koyi ɗinki, a da kin koya tuntuna a wajena. Da ba ni da shawarar yin hakan sai yanzu. Lallai na juya kin yi hankali. Tunda har kika tunanin ki koya ɗinki yanzu. Allah miki albarka. Amin ya Allah. Gaskiya mama na ji daɗi sosai da kuka fahimci juna da ke da Najwa. Ina fatan komai zai wuce, ki ƙara haƙuri mama. Na yafe mata. Ai ke za mu yi godiya. Wannan ɗawainiya da kika ta yi, a kika ga wannan abu ya daidaita haka. Ke za mu yi godiya. Na'ima babu abin da zan ce miki sai Allah ya saka miki da alheri na. Karki da mun riga mun zama ɗaya ai. Ba ni 500 na zan je sallama da mai adadi so. Wallahi malam ban da 500 yanzu na bada aka siyo min kayan ɗinki. Ba ki da 500? To yanzu ya ke son yi da mai adadi so. Kin san daga inda ya dauko ni ya kawo ni har gida. So kike in ji kunya? Malam ban da 500 malam. Kina zaune ba za ki iya tashi ko cikin makota a je a nemo a bani kai ba. Mama, za ki gaya mu baki da 500? tashi ki bashi. Na'ima. Sai magana kawai ki tsare mutum da ido. Dala ba ni. Haba. Na'ima da ɗawainiya haka? Inde malam ne ai ya saba haka yake zuwa ya ɗauko masu abin hawa sai dai a zo gida ita bulayin neman kuɗi wallahi. Ya babu damuwa mama, bari in je. Amin. Amin. To mama. Allah saka da alheri. Amin. Insha Allah zan dawo ai. Bismillahirrahmanirrahim. Najwa. Na gode sosai na. Ba damuwa. Tinkiya uwar tambele. Baki san gari ba ke ce a gaba. Yau an tuno da gida kenan an zo. Kin zo ki tuna mu. Ji kukan munafinci. Kukan munafinci. Wallahi kin san Allah inda za a dakatatawa. Ni ma ina addu'a ki dawo gida. Ki zauna can inda kike iskancin ki. Ki zauna ki iskancin ki. Har mai karewa ta kare maki. Don wallahi bana addu'a ki zo gidan nan. Ki bata nawa. Gafara nan ki ban wuri kan ture ki. Ji an taba ta tana kuka dan ayi abin tausayi. Ke ba abin tausayi bace munafuka. Gidan nan bana sha'awar ki zo mun. Shine mijin ummata. Ko baki faɗa ba na san shine. Labarin ki ya zama gaskiya na jiwa. Yanzu kin yarda da maganar da nake gaya miki cewar zamana a cikin gidan nan wani babban kalubale ne a gare ni. Na yadda dole ki haƙuri ki koyi yadda zaki zauna da su a hakan. Na'ima, ina cikin matsala. Ko da na shirya da mahaifiyata, wannan mutumin sai ya sake haɗa ni da ita. Ki fara koyon da zaki zauna da baba lafiya, idan kika yi haka zaki zauna da mahaifiyarki lafiya. Ni da abin da nake so yanzu da ke ki daina kuka, insha Allah zan dawo. Ki yi haƙuri don Allah. Ki shiga ciki sai mun yi magana. Na gode sosai. Aha. Idris kenan kwana biyu. Lafiya lau wallahi. Ya gida. To gashi nan alhamdulillah. Ai mun naje wancan gidan da kuka bari aka ce mun kun tashi na yi ta yi kokarin in same ki a waya kuma wayanki ba na samun shi. Wallahi mun tashi kuma da yake nambobi na ma duk sun bace dan na canja layi so bani da su. Ya suna ima da sauran ma'aikata. Lafiya alƙalau wallahi na ji su ma suna cewa duk ba su san sabon gidan da kuka koma ba amma da sun sani tabbas da kin gan su. Aka faɗa musu. Ba ku me za su ji insha Allah. So bari in koma tunda yanzu na ga gida insha Allah. A gurguje haka ko shiga ba kai ba ko ruwa ban baka ba. Karki da ma yanzu na riga na ga gida. Na gode sosai. Babu komai Farida. Ka gaishe min da su. Za su ji insha Allah. All right. Ya ofis din? Wallahi alhamdulillah. Masha Allah. Ka gani dai a su kwani. Wallahi na ganka ba kama kira ni ka ce min za ka shigo. To, zuwa ne daman kudade da kamfanin ku yake arawa wa mutane ni ma ina son a ara min zan dan juya. Habib, kai kan me za ka yi da bashi? Ka san dai ai ba abin da nake yi ko? Ka san kuma cewa harkar kasuwa ga yadda ta zama.
saboda haka dole ina buƙatar 'yan kuɗaɗe a hannuna. To kai da yanzu baka aiki baka kasuwanci, Habib, tsakani da Allah ta ya za yi har ka samu ka biya wannan bashin da kake son ka ci? Insha Allah wannan zan san yadda za a yi kuma ai ba wani abu ne mai wahala tunda dai ana addu'o'i kuma ba saka kuɗin nan za a gaba a cinye ba za a da su ai. Habib, kana so kawai ka sa kanka a cikin rigima ne, kai ka san yadda bashi yake, kuma mu kanmu taka tsantsan muke yi a nan wurin. Ni dai yadda za a yi dai zan medo da kuɗin nan, kawai kai min kokari dai in samu. Yanzu har nawa kake so? To ina ganin kamar naira miliyan 2 za ta yi. Miliyan 2? Kwarai da gaske. Miliyan 2 ai ta yawa. Na laifi a ce ka karɓi kaɗan yadda za ka iya biya cikin sauƙi. Shin wai mai ma za ka yi da miliyan 2? Mota zan siya. Mota? Kai yanzu me za ka yi da mota? Kai da kake cikin wannan halin. Ni ko nake da buƙatar mota. Ka san akwai mota abokan karatun yaro na suke masa wulakanci? To inda mota a hannuna zan iya samu da rinka kai shi akan lokaci. To, ba komai. Yauwa. Yanzu yaushe za ka cika takardun? Ko yanzu ka bani ai ni a shirye nake cike takarda. Ka bani zan cike komai yanzu. Na sani amma dai ka san cewa akwai ka'idoji da za ka cike ko? Nasir, kaga kawai ni idan ba za ka bani kuɗin nan ba ka fito fili ka ce ba za ka bani kuɗin nan ba. Amma ya za a yi ka noke-noke daga ka taimaka min karɓa abin nan shikenan ka rinka cika min nan ka shiga ta nan ka fita ta nan haba. To shikenan babu damuwa. Insha Allah zan duba in ga abin da zan iya yi. Amma idan har zan taimake ka zan gaya maka, idan kuma ba zai samu ba zan gaya maka gaskiya. To shikenan. Na gode. To shikenan. Na gode, Allah sa. Amin. Baba ina wuni? Lafiya gajiya. Lafiya lau. Sannu baba. Madalla. Yawa. Baba wajen ka muka zo. Waje na? To sannan ku da zuwa. Yawwa sun yawa. Idan ba ka damu ba mun zo ne mu dan tattauna wata magana in ba damuwa. To kun san nan gurin aiki na ne. Sai dai ku yi sauri dan kada in yi laifi. Ba za mu daɗe ba, dama magana ne akan Najuwa. Najuwa? Agularar gidana? Yakka dai baba. Baba bai kamata kana jifanta da irin wa'innan kalamun ba. In kai haka baka mu mahaifiyar ta kara ba. Ku ce Najuwa ta turo ku zo ku yi mu rashin kunya. Haka ne mana? Baba ba rashin kunya muka zo mu yi ba. Mun zo ne mu faɗa maka gaskiya. Gaskiya? Hauta gaskiya za ku gaya mu? A shekarunka da nawa da naku wane ne gaba? Ba mu musun ka riga mu zuwa duniya, amma duk da haka akwai shawarar da za mu baka ta kare ka. Shawara? To wace shawara? Baba na san a shekaru irin naka kana ganin yadda mutane suke mutuwa su bar 'ya'yansu a cikin maraici. Aikin kenan kullum maganar mutuwa. To ai mutuwa ba kowa ta bace na dade kuma in lokaci yayi za a tafi. Baba kenan baka tunanin kai ma wata ran zaka iya mutuwa ka bar naka 'ya'yan? Kwarai kuwa, sosai kuwa. Amma baba idan wani zalunci 'ya'yanka ko ya wulakanta su bayan mutuwanka, da a ce zaka dawo duniya ka gansu, ya zaka ji a ranka? Kunga, na gaya muku wurin aiki kuka zo, don Allah ku ji kada in yi laifi. Haka ne baba, ba mun zo don mu cika ka da surutu ba ne, mun zo ne don mu roƙan mata alfarma. Don Allah abubuwan da kake mata ka yi haƙuri ka daina. Haka, tun san da kuka zo, na karanci haka. Wato Najuwa ta je ta karanta muku ƙarya da gaskiya. Ku kuma kun Hausa kun zauna daram ba tare da kun yi bincike ba, ko zo ka same ni. Baba a gabana ka ci mata mutunci ranar da na rako ta gida. A matsayina da nake da mahaifi, na yi kuka. Za ta tunanin kana mata ne abin nan saboda ba ta da mahaifi. Kinga, duk abin da kika gani yau Najuwa, duk abin da kika gani ita ta jawo kanta ba ta da kirki. Amma baba akwai hanyar da zaka bi ka hukunta ta ba tare da ka sa ta kuka ba. Ita za ta ga kana mata wannan abubuwan ne kamar dan ba kai ka haife ta ba. Ni ba haka nake nufi ba. Ba ita kadai ce yar da ke na rike ba a matsayin wadda ba ni na haife ta ba. In kuma kuna ga dama ku za ku bincike ku gani. Baba ba haka bane, an samu rashin fahimtar juna ne a tsakaninka da ita. A matsayin mu na abokananta mun zauna da ita mun ba ta shawara. Shine muka ce mu ma bari mu zo mu baka shawara ko za ka karba? Kin ga yata in a yau
a yanzu in na jo ta kalle ni ta dauke ni a matsayin uba wanda ya haife ta, ni ma zan kalle ta in rungume ta a matsayin yar da na haifa. Kin ji gaskiyar magana. Ku yi haƙuri fa na aje ku. Har an gama? An gama. Sosai. Wow, gaskiya ya yi kyau. Ya yi kyau sosai. Sister, bikina ya kusa dama zan gaya wa mijin da zan aura a mana kallon wannan kek din. Wow, can't wait. Thank you. Nawa ne kuɗin? Na gaya miki thank you. Okay, thank you ne. Thank you. Na gode sosai. Thank you. Za mu ci. To sai an jima. Na gode. Ala ina kai? Alaikum salam. Barka dai. Barka dai. Na gajiya. Masha Allah. Ina kai? Ha, ai yaro na zo dauka kuma haka man ba kowa. Oke mu sun habi ko? Ai an tashi. Ha, na san an tashin ai. To ko ya tafi gida ne ya gaban karaso ba. Yanzu na fa na koma cikin makarantar na ga shi anan a zaune gan shi. A ina? Anan gurin a zaune. To ko ya jira ni ne ya ga bai abin nan ba ya tafi gida? To ba mamaki. To na gode. Bari in duba in gani. Kaga, isauri ka juya mu ba hanya mu je mu gani. Isauri ka juya. Assalamu alaikum Farida. Kash. San da zuwa. Yawwa. It's not easy. Ina Musin din ya ƙarzo ko? Musin kuma? Ba kai ka je ɗauko shi ba? Na je ɗauko shi amma na ɗauka ya taho ai. Tunda makarantar ni ban tarar da kowa ba ina tsammanin ya taho. A'a bai dawo ba. Kamar ya bai zo ba. Na je makaranta ba kowa na ɗauka cewa ya riga ni yawa gaba. Kina nufin bai zo gidan ba? Bai dawo ba. A'a. Kinka. Dole akwai there must be problem somewhere. Amma ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. To amma wai me ya faru a ce har yanzu bai dawo gida ba? Shine abin ban tsoron da ban takaici ma. Ni dai na je makaranta duk da dai cewa a makara na je ba lokacin da aka saba ɗauko shi aka ɗauko shi ba kowa kuma duk yaran ko ɗaya ma ba wanda ma ya rage. Na ɗan dudduba dai duk inda dan duba hanga ɗan ƙasan gangaren ban same shi ba. Shine hankali na gaba ɗaya baya jiki na yanzu wallahi. Ko ba halinsa bane. Ba halin mu Hussein bane. Habib, wannan fa ba al'amari bane karami wanda za a ce kawai mun zauna haka na. Maganan gaskiya. To ko wani abu ne ya same shi ne? Akan hanya ko hadari ko kuma wani abu ko mota ko babur ya buge shi? Kuma fa haka ne
kuma ka sani idan har aka yi haɗari a irin hanya ɗaukan yara ake ko mutane kawai a kai su asibiti ba tare da sanin yan uwansu da iyayensu ba. Definitely kila ma hakan ya faru. Duba bai kamata mu zauna haka ba mu ga ta zama ba, mu garzaya yanzu nan mu je asibitoci mu je mu duba. Asibiti ba? Do that is the best thing. To shikenan mu je. Yes. Ce bismillah. Gidan mai unguwa fa? Mu dai fara zuwa mu je mu ga abin da ya kamata. Mama, idan bai zo gidan nan ba to ina ya tafi? Me hakan yake nufi? Ke baki san abin da hakan yake nufi ba? Sai an gaya miki? To bacewa yayi. Kuma ba wanda ya sawarwarin bacewarsa sai mijinki. Habib ba zai taɓa salwantar da Muhsin ba. Haba ya kike irin wannan magana? Ni yanzu duk ba ma maganar nan ba. Ki taimaka min mu nemi mafita. Mafita kenan. Ki zai ki tsara mijinki. Ya fito miki da danki ya san inda ya kai shi. Haba. Me riban Habib idan ya je ya salwantar da Muhsin? Ta za a yi maki tunanin zai batar da shi? In ke baki san ribar da zai samu ba, shi ya sani. Ba ya ga yanzu ba shi da kuɗi ba? Duk abin da ya mallaka ya ƙare? Ba dole ya je ya salwantar da ɗan shi ba? Ha mama, Habib ba zai taɓa aikata haka ba. Ba zai taɓa aikata haka ba. Don Allah ki daina irin wannan magana. Ai dama, duk abin da ya yi ba za ki ga laifin shi ba. Ya salwantar da Muhsin, nan gaba kuma sauraki. Yaro nan. Ni abin nan kaga ya fara fa bani tsoro. Yanzu duk asibitocin da ya kamata mu je shashin bangaren gaggawa da na mutuwa da nan kaga an je nan ma babu. Ba zancen yaron nan. Ni ban san Watakan gaskiya al'amarin yaron nan ya fara bani tsoro. Habib, gaskiya the best thing shine mu je police station mu je mu file report. To za mu je amma akwai gidan mai unguwa na nan area tukunna mu tambaya amma dai mu je din. Let's go first. Mu je din. Ka da shi ba. Na je gidanmu bai je can ba. Bai je can din ma ko? Ina ita. To, fitan nan da na sake koma makarantar. Na je na sake samun dan waɗanda suke dan kusa da akwai wani mai tebur shi ma na tambaya. Allah cikin ikonsa bai gan shi ba. Daga nan na sake ɗauka na tafi asibiti. Ko da an kai rahoto ko wani abu ya faru nan ma dai babu bayani. Na je charge office police station da take wurin na kai rahoto na babu akwai gidan mai unguwa na je shi ma har yanzu dai babu zance. Farida! Farida! Farida!